Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa ɗan takarar gwamnan jihar Ekiti na jam'iyyar APC murnar lashe zaɓen gwamna da aka yi. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ka kuma manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyi mai zarar mun ɗaura su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya ɗan takarar gwamnan jihar Ekiti a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressive Congress wato Abiodun Oyebanje murnar lashe zaɓen da ya yi. Shugaban ƙasa ya kuma taya shugaban APC na ƙasa Abdullahi Adamu da kwamitin aika na jam'iyyar murna kan wannan nasarar wanda ita ce farkon a ƙarƙashin sabon shugabancin jam'iyyar. Buhari a wata wallafa da a shafukansa na Twitter a ranar Lahadi 19 ga watan Yuni ya buƙaci 'yan jam'iyyar mai mulki na gida da na waje da su ɗauki wannan nasara da aka samu a matsayin manuniyar nasara ga APC a babban zaɓe mai zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba Oyebanje kan nasarar da ya samu a zaɓen, yana mai cewa ya cancanci ya zama gwamna saboda irin gudunmawar da ya bayar a wurin kawo ci gaba a jihar Ekiti da kuma jam'iyyar APC a jihar tun kafin ya zama ɗan takara. Buhari ya kuma buƙace shi da ya kasance mai alkhairi don amfana al'ummarsa. Ya jaddada cewa APC na ƙara ƙarfi tare da ƙarin haɗin kai, yana mai cewa wannan nasara alama ce da ke nuna 'yan Najeriya na da ƙarfin gwiwa kan jam'iyyar. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran, ka kuma manta ku danna subscribe don samun sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura su.